Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Alal haƙiƙa, kamar yadda muka fara zance a jiya cewa mai girma shugaban ƙasa ya gana da tsaffin shugabanni na siyasa da tsaffin firaministoci a ƙasarmu ta Nijar domin tattaunawa akan wace hanya ce ƙasanmu za ta fita daga cikin yanayin da ta tsinci kanta a ciki, da kuma shawarwarin da za su taimaka wajen gina sabuwar Nijar da muke tunkara da kuma muke ciki a halin yanzu. Inda mai girma shugaban ƙasa ya fara yi ma waɗannan tsaffin shugabanni da nuna musu cewa su ne matsalolin da ƙasanmu ta Nijar, halin da muka tsinci kanmu a ciki, su ne sanadiyya kuma suna daga cikin waɗanda suka ba wannan tafiya gudunmuwa, domin da sun yi abin da ya dace da Nijar ba ta tsinci kanta a cikin yanayin da muke tafiya ba a halin yanzu. To shugaban ƙasa ya nuna musu wannan domin a matsayinsu na uwayen ƙasa da suka gabace su kahin su zo, yana da kyau a ce sun yi duk abin da ya kamata su yi wajen ganin cewa sun gina ƙasarsu, wajen ganin cewa sun riƙe martabar ƙasarsu. Amma sai dai kash 'yan siyasan nan hakan ya yi wahala daga gare su. Babban abin da suka sama gaba shine siyasarsu da ta kowane ɓangare, yadda za su yi su murƙushe wanda ke ma adawa da su. Duk ta kowace hanya, duka sai aka mance da tunanin da yaya ne za a yi a gina ƙasa, a gina al'umma domin rayuwa ta gaba. To duka wannan tunani ga 'yan siyasan mu sai ya ɓace, sai suka koma nazarin yaya za su yi a koda wani lokaci su ci mulki, su ci gaba da zama a kan mulki, su ci gaba da taka wanda suke so, su yi yadda suka ga dama da arzikin ƙasa, su yi yadda suke so wajen shimfiɗa ƙarfin mulkinsu a cikin ƙasa. Duka sun mance da cewa al'umma na ƙasa suna nan, su kuma sun zira musu ido domin babu yadda za su yi da su, su kuma suna ci gaba da faɗa ma Allah da ya kawo musu sauyi, da ya kawo musu mafita mafi alkhairi. To wannan yana daga cikin abin da ya faru da 'yan siyasar mu, domin sun samu dama wadda ya kamata a ce sun yi ma Nijar abin da ya dace a ta kowane fanni. Babban abin da 'yan siyasar mu suka kasa yi shine ƙoƙarin samar da hasken wutar lantarki na ƙasa, wanda ya kamata a ce a lokacin duk da suka kama ƙasan nan ya kasance a ce sun mallaki wannan hasken wutar lantarki na ƙasa. Ya kamata a ce ƙasanmu an wuce wannan matsala. Ya kamata a ce ɓangaren hasken wutar lantarki a ce tuni 'yan siyasan nan sun yi ƙoƙari sun kawo ƙarshen wannan matsala. Sai dai amma kash abin sai ya zama ba haka ba ne. Ya kamata a ce wajen inganta ilimi a cikin ƙasa, 'yan siyasa sun yi abin da ya kamata. Akwai wani zama wanda aka yi a baya a lokacin murgayi Ben Omar, wanda ya yi maganganu na haƙiƙa, wanda Ben Omar ya yi zama ministan ilimi a lokacin da tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Baba Tanje, lokacin yana riƙe da mulkin ƙasarmu ta Nijar. Ben Omar ya riƙe muƙamin ministan ilimi, kuma kowa ya ga irin rawar da ya taka. To akwai wani zama da aka yi a lokacin gwamnatin Muhammadu Isu, wanda wannan zama sun yi shi ne akan ta yaya ne za a yi a inganta ilimi a cikin ƙasa. Kuma Ben Omar
Murgenyi Allah ya ji kanshi da rahama ya gayi abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ƙasar Nijar ta ɗauka akan an samu ilimi ingantacce a cikin ƙasa. Sai dai kashi a wannan lokaci gwamnatin demokaradiyya ba ta yi aiki da waɗannan maganganu da aka gayi ba su yi amfani da su ba. A yanzu zawar majalisar ceton ƙasa ta ɗauko wasu daga cikin waɗannan maganganu ana amfani da su. Wannan kenan yana nuna mu cewa 'yan siyasar zaman da suka yi akan mulki wato sun zamana ne dama akan ta yaya za su yi su zauna akan mulki, ta yaya za su yi su zo akan mulki, su zauna akan mulki, su ci gaba da mulki, su ci gaba da murƙushe waɗanda ba su tare da su. Wannan shine abin da ya faru da ƙasarmu. Bayan zawar majalisar ceton ƙasa ta CNSP, akwai 'yan Nijar da yawa da suke kamanta cewa aikin da majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta yi, babu wani ɗan siyasa a Nijar da ya yi ƙoƙarin ya yi kamanta irin wannan. Misali guda daga cikin ayyukan majalisar ceton ƙasa wanda suka ba gaba shine na Grand Irrigation kin da shugaban ƙasa ya gabatar na cewa ƙasar Nijar daga wannan lokaci da ake tahiya ta bagwarmayar neman 'yancin kai, Nijar tafi ƙarfin abincin da za ta ci. Ashe shugabanci ana ɗaukar wani abu ƙudiri mai girma wanda zai amfani kowa a cikin ƙasa, ba wai wanda zai amfani wasu 'yan tsirarun mutane ba. Wannan harka ta noma da mai girma shugaban ƙasa ya sama gaba ita kaɗai wani babban abu ne wanda zai haska mu cewa 'yan siyasanmu sun gagara su hango wannan, sun gagara su yi ƙoƙari su aiwatar da wannan tsarin. Mu je ga mataki na gaba. Zawar majalisar ceton ƙasa ta CNSP bayan sun kama mulki, kowa ya ga irin yadda ƙasarmu ta Nijar aka datse mu duk wasu hanyoyi da ya kamata a ce kayayyaki sun shigo. Amma me yasa sakacin mulkin 'yan demokaradiyya suka yi sakaci da yawa wajen takurawa da haraji mai tsauri akan kamfanoni da ma waɗanda suke so su buɗe kamfanoni a cikin ƙasa, sai haraji mai tsauri ya biyo akan waɗannan matakan. Ta yadda ma idan kana so ka buɗe kamfani a cikin Nijar, to babban aiki ne gare ka. Idan har ka yi ƙoƙari ma ka buɗe kamfanin ya fara aiki, to babu shakka wajen karɓar harajinka da za ka dinga biya a wannan ɓangare kam za ka ji jiki. Duk da ka buɗe kamfanin cewa na farko ƙasa ta amfana, ka amfana da sauran mutane waɗanda duk za a ɗauka aiki a wannan kamfani. Duka wannan gwamnatin 'yan demokaradiyya sun yi fatali da waɗannan tsarurruka. A yanzu zawar majalisar ceton ƙasa ta CNSP sun sauƙaƙa wajen ganin cewa duk wanda yake so ya buɗe kamfani a cikin ƙasar Nijar, an ɗauki matakai masu sauƙi wanda ya kamata mutum ya bi domin wajen ya samu damar buɗe kamfani kuma ya ɗauki 'yan ƙasa aiki. Wannan duka yana kyautuwa ne a ce an same shi ne a ƙarƙashin mulkin na demokaradiyya, amma a wannan lokaci mulkin na demokaradiyya sai ya kasance abin ya yi wahala matuƙa. A baya-bayan nan gwamnatin majalisar ceton ƙasa sun soke malamai 'yan kwantaragi waɗanda ake ɗauka kwantara su koyar a makarantu na gwamnati. Wannan malamai 'yan kwantaragi gwamnati a halin yanzu ta soke wannan kwantaragi a Nijar, cewa da yanzu ƙasar Nijar babu ɗan kwantaragi. Babu ɗan kwantaragi ko guda, ma'aikata kuke duka na ƙasa baki ɗaya. Wannan mataki ne mai kyau kuma mataki ne wanda zai inganta kowanne fanni a matakin aikin gwamnati a ƙasarmu. Sai dai su ma malaman kas su ga cewa gwamnati ta ɗauki wannan mataki tunda yanzu an samu abin da ake so, a saki jiki kuma a yi watsi wajen ba da ilimi mai inganci a cikin ƙasa. Shi ko ilimi a cikin ƙasa shine ke jagorantar al'umma. Domin ta kowane ɓangare
sai da ilimi ake samu a kai ga nasarar abin da ake so a kai. A nan muna jinjina ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Amma duk da waɗannan matakai da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP take ɗauka na ganin cewa ƙasar Nijar ta zama ƙasa cikakkiya mai inci. Me yasa mai girma shugaban ƙasa ya gayyato 'yan siyasa yake nuna musu dukkan matsalolin da suke wakana da suna da hannu da kuma su ne sanadiyya? Abubuwan ba su rasa nasaba da ganin cewa ƙasar Nijar ba yau ba ne ake tafiya akan tafiya ta demokaradiyya, wanda akwai abubuwan da ya kamata a ce tuni ƙasarmu ta Nijar an fi ƙarfinsu kuma an wuce wajensu, ba ta su ake yi ba. To don haka al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, tattaunawar da mai girma shugaban ƙasa ya yi da waɗannan jagorori na siyasa a ƙasarmu, idan har sun gane cewa tafiyar da aka ɗauko a halin yanzu ita ce mafita ga al'ummar Nijar, kuma shi ne abin da al'ummar Nijar suke da buƙata, to su ƙara sawa a cikin kawunansu cewa gina ƙasa yana ta'allaka ne da ɗauko ayyuka wanda al'umma za su samu ayyukan yi da sauran abubuwan da mutane za su samu rayuwa mai inganci a cikin ƙasa. Ba ana ɗaukan mulki ba ne ba a siyasance don ku gina kanku daga ku sai waɗanda kuke tare da su. Ana ɗaukan mulki ne don al'umma. Idan har gaskiya ne abin da siyasar take gai shi ne. To amma menene matsala abin da yasa 'yan siyasa ba su iyawa? Sabida su turawan yamma yaransu ne. Idan suka baka dama ka zo bisa mulki, tunda abin da 'yan siyasar Nijar suka sa a kansu shine cewa waɗannan mutane, musamman ƙasar Faransa ita ke aza shugaban ƙasa a Nijar sai yadda ta so ake yi. A yanzu an karya wannan rekod kin. A yanzu an karya wannan tsarin. Don haka wannan tafiya, in ma shugaban ƙasa ya tattauna da su ya nuna musu abubuwan duk da suka kamata a ce su sun yi kafin su zo, kuma ba su yi ba har CNSP suka zo bisa mulki, to ya kamata a ce Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP kahin su sauka daga kan iko, kahin su sabka daga kan mulki, to su tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da 'yan siyasa suka kasa yi wa ƙasar Nijar, su tabbatar da cewa sun yi su. Su tabbatar da cewa sun yi su, sabida a halin yanzu da ake tafiya, kusan kashi 80 cikin 100 suna tabbatar da cewa idan aka saki ƙasar Nijar a halin yanzu aka ba 'yan siyasa ita, to babu shakka za a koma gidan jiya ne, wanda kowane ɗan Nijar yana fatan cewa mun wuce wannan wuri a baya kuma babu wanda zai taɓa maida mu a wannan yanki. Don haka muna kira ga al'umma, a duk lokacin da muka ga mahukuntanmu sun yi abin da muke tunani wanda ba mu gane mushi ba, to mu bi a sannu za mu samu hasken dalilin da yasa hakan ta kasance, za mu samu hasken abin da yasa hakan ta kasance. Duk da muna jin wasu 'yan jarida suna faɗin cewa shugaban ƙasa zai iya jayewa, ko wa'adin da aka bashi na shekaru 5 zai jaye ne ya bar ma 'yan siyasa, ba wannan magana bace, ita ma za mu dawo a kanta.